tsohon ɗan ƙwallon Najeriya wanda aka fi sanin shi da Yakubu Ayegbeni. Ga wanda suka sani kuma ga wannan lokacin Allah ya ba su iko suka kalli wannan wasan da suka buga da su da China a shekara na 2010 a World Cup kenan, sai ya zubar da daman nan, watan da kashi sai ragan, ba kowa a gurin, ga hoton ma nasa, da kashi sai ragan ya zubar da kwallo. Ya ce har yanzu 'yan Najeriya suna kiran shi suna kuma zagin shi saboda a duk lokacin da suka ga wannan bidiyon wannan kwallon da ya zubar suna zagin shi. Wannan har akwai ranar da wani ya kira shi ya ce mai, yanzu da Allah, har in dai yarinyanka yar cikinka ta girma, don yana da yarinya ya mace, in ta girma ta ga wannan kwallon da ka zubar da baka ci ba, don Allah me za ka gaya mata? To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya fita ya ce wa 'yan Najeriya da Allah su gafarta masa saboda rashin cin wannan kwallon da bai yi ba. Kuma ya ce ai in 'yan Najeriya ba su manta ba, ai ya saba ci musu kwallo, ya fi kowa sai ya ci wannan kwallon, amma akasi aka samu na rayuwa.